Barka da shigowa Zangon Waƙa TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar muku da mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Jama'a, Hajiya Kairat, 'yar gidan nunar rana, ita ce za ta fara waka. Hafiz, ƙanina da ganin ba ka kai ne, ruwa da ruwa. Ye! Saura Hajiya Murjanatu, 'yar gidan zango. Ganin ba ka ne, Ye! Na baki, na dangwala miki so 10. Ya goma. Ke kuma na dangwala miki so 12.